Wasalatu wasalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina ma kowa barka da juma'a, da fatan mun yi sallar juma'a lafiya. Allah ya karbi ibadan mu. Kamar yadda masu tambaya suka yi tambaya jiya kenan, bayan na saki bidiyo kan da Allah a taimaka mana da maganin dan banza. Kusa haka ake kiran shi, wasu su kira shi dan banza, wasu su kira shi dan kankare, wasu su kira shi ciwon yatsa. Kowace nahiya da yadda suke kiran shi. To dan banza dan kankare dai na sha ba da taimakonsa, sai dai a ƙara jaddadawa. Kamar yadda nake magana, wani yau ya fara ganin bidiyon ka yi shekara 3-4 kana yi, amma yau wani ya fara gani. Saboda haka dan an jaddada ba laifi ba ne. Muna nan kamar da nake faɗa a ofis ɗinmu da ke Kano Court Road. Ga masu buƙatar ganinmu ko ƙarin bayani sai su tuntuɓe mu ta lambar da muke sa a profile ɗinmu na TikTok. Maganin sikila yana nan, masu buƙata za su tuntuɓe mu insha Allah. Shi ɗan kankare ciwo ne da kake tashi kawai kwatsam ka gan shi a jikinka. Wani ma ba za ka san shi ba ne, za ka ji hannun ya ɗan fara maka nauyi ko ya fara maka ƙaiƙayi. A tashi gobe ka tashi sai ka ji ya ɗan fara yin nauyi, sai ka ji ya ɗan fara jan ruwa. Ƙarshe in baka ɗauki matakin gaggawa ba, sai abin ya zamanto ya kai la haula wala quwwata. Kaga mutum yana kwara ihu, kaga mutum ya kasa bacci, ya ɗaura hannunsa a kai, yana yawo cikin dare, karnuka na ihu, da aljanu na sukuwa suna wasan dare, amma shi ina azaba da raɗaɗi da bala'in wannan ciwon ɗan kankara. Wallahi da za ku gan shi ya je ƙasan layinsu ya dawo ya koma, saboda masifa da bala'i. A dauri in ya tabbata, akwai waɗanda idan wannan ciwon ya same su sai su sa gatari su sare hannun ko su sa wuka su feƙe hannun, saboda bala'i da masifa. To wannan ɗan kankare da alamunsa, daga kaji alamunsa kana jin yanayi, musamman ma wanda ya taɓa yi, ni ne na taɓa yi har sau biyu. Na yi a wannan ɗan yatsan babba na manuniya, na yi a ƙaramin yatsa. So daga kaji ana yi, akwai na ƙafa, akwai na yatsun ƙafa, akwai na yatsun hannu, amma an fi a yatsun hannu. Kana jin wannan yanayi, wannan ganyen da yake fitowa duk inda shara take, ko kuma inda kashin shanu yake, ko kuma inda bayan gida yake, wato inda bayan gida haka, ba ina nufin wurin bayan gida ba, irin wato me zan kira shi, gindin kwata-kwata haka za ku gan shi yana fitowa yanda ka san alayyaho. ba shi da bambanci da alayyaho, komai irin na alayyaho ne. Ana kiran shi zarangade a Katsina, ana kiran shi zarangade a Kano, ana kiran shi zarangade a Jigawa, ana kiran shi zarangade a Kaduna, amma ban san yadda ake kiran shi wajen su Borno ba, wajen su Sokoto, duk ban san sunansa ba. Amma dai shi ne wannan alamun da nake gaya muku don ku gane shi. In ne ka san alayyaho da ake miyar taushe da shi, to haka yake, sai dai shi a jikin shi akwai ƙaya, zarangada kenan. To kana jin wannan alamu, je ka tsinko. Wannan mujarrabin ne, yana yi kaɗan insha Allah, sai dai in baka yi ba. Sai a ebo shi kamar guda 4 ko 3, ya danganta ga girman ganyen, sai a daddaka shi, a kwakwaba shi, sai a kunshi hannun, sai a sa a hannun a kunshi, sai a samu wani abu tsumma haka ko da abu a danna hannun. In Allah ya yarda, in dai ka kunsa wannan yau, gobe, jibi so 3, wannan ɗan kankaran ko ya fara jan ruwa, in Allah da su ya ƙame. Ga wanda ta yi wannan tambaya, don mace ce ta yi tambaya, da kuma duk wanda suke da irin wannan lalura, da wanda ya san yana da wannan lalura, ga yanan fi sabilillahi sai a je a yi. Idan ya yi, an gwada ya yi, to sanar da al'umma. Koko daga kaji wani yana fama da wannan, tun da dama kana da wannan bidiyon, tura masa ka ce ebo ganyen zarangade ya daddaka shi, ya kwaba, ya kunsa shi a hannu. Insha Allah za a samu waraka. Muna muku fatan alkhairi. Allah ya sa a gwada.